So al'ummar duniya, da ni ke faɗin wannan abu, da kai da kake kallon wannan bidiyon, so don Allah mu taimaka ma al'umma mu ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka haɗu da wannan bidiyo, mu ƙoƙari mu sharing ɗin bidiyo ɗin nan domin al'ummar duniya su amfana da abin da muke faɗi. So al'umma za ka ji ana maye. So mayu suna da matsaloli barkatai ba adadi. To da Allah, daga yanda aka ce yau maye ya kama wani naka, ko ya kama ɗanka, ko ya kama ka, ko an samu matsala irin ta maita, aka ce wannan mutumin yana fama da wannan matsala, an rasa yaya za a yi. An buga an rasa yaya za a yi da shi, don ana samun matsaloli irin wannan da inda su mayu ɗin suke. Akan samu matsalolin da za ka ga masu magani suna ta fama, an rasa yadda za a yi a warware. Alhamdulillahi, al'umma da yawa sun san menene ake ce ma kashin awaki. Akwai wani itace da ake ce mai kashin awaki, wanda za ka ga yana yin 'ya'ya baƙaƙe, wanda wannan 'ya'yan ma ana shan su. In dai aka ce wannan matsala ce ta maita, to don Allah da Annabi a je a samu shi wannan ganyen wannan kashin awaki ɗin. Idan aka je aka samu ganyen shi, akan zo a daka shi. In an daka shi, to alhamdulillah, in dai aka ce maka matsala ce ta maye, to ba ko ina ake amfani da shi ba, akan samu sabo ƙwarya a zo a rinka zuba shi, ana zuba mai ruwa. Wannan bawan Allah da yake da wannan matsalar ya rinka sha, yana wanka kullum, sau 2 a rana ake wanka da shi. Za ka sha mamaki. Mayen nan idan bai sake shi ba, mutuwa zai da ikon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.